Da Allah saurara ka ji abin da wannan faston yake faɗa a kan maganar janabin annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu Alaihi wasallama. Maganar da Dr. Jaki yake faɗa, ka ji don Allah. Fasto ma wanda muke makallon su kiristoci na sun san ya kamata kuma mun lalata rayuwarmu da ra'ayi. Shi ya jawo mana wannan mu musulmai don shi na abubuwa ba su ƙari mana a rayuwa. Ku saurara da Allah ka ji abin da yake faɗa. A yanzu kan ba wani maganan muna roko kada dinga kiran mu arna ko kafurai, domin mun ga ba zai yiwu ba. Domin akwai mutumin da ya riga ya shiga la'ana, to baka da yadda za ka yi da shi. To saboda haka mu a yanzu a matsayin mu na Christian, tunda muna da imani cewa babu dan adam da ke da iko ya shigar da mutum a wuta,